الله وبركاته. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب ما جاء في فضل الصلاة في المسجد الحرام ومسجد النبي صلى الله عليه وسلم. بابي ديزونا بيان فللا صام صلى اتكم مسلاتين كعبة لمسلاتين منظر الله صلى الله عليه وسلم مدينة كينا صبر الله ملوك كين سركي يا كرم ما يا في بيتوا انسو باينس اكن وانسو لوكتي وان لوكتي يا في وان لوكتي zamani haka kuma gari wani garin yafi wani gari ko Kano da Makkadu din suke ba dai suke ba to haka kuma masallatai wani masallacin yafi wani masallacin haka Allah ya madauki sarki ga dama yayi abin shi eh qala hadathana abu mus'ab al-madani ahmad ibn abi bakr qala hadathana malik ibn anas عن زيد بن رباح وعبيد الله بن أبي عبد الله عن أبي عبد الله الأغر عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة في مسجدي هذا أفضل من ألف صلاة فيما سواه. من زم الله صلى الله عليه وسلم صلى أتكم صلاتنا هذا ونن yafi sallah afdalu min alf salatin fi ma siwahu yafi wata sallah dubu in ba masallacin manzon Allah bane sallallahu alaihi wasallam illa al masjid al haram shi dai masallacin makka ka'aba to ishara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce salatu fi masjidi hadha wal masallaci na wannan to me ake nufi da shi ana nufi sai lokaci inda yake masallaci zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko karin da aka yi zai shiga cikin hukunci eh da ai da ba sai ka tsawaita magana ba a ce inda manzon Allah yayi ayin ka shiga masallacin annabi akwai inda ka zan aka yi rubutu da masjidun nabawi da koren fenti wannan shike nuna ga inda masallacin annabi yake wannan lokacin saura abin da yake duk kari akai shine aka ce ha harfu tanbihi za ismu ishara mabniun ala sukuni fi ma'nar mubtada hadha wannan masallaci nawa to yana nuna wannan ƙwariyar masallacin koko duk ƙarin da aka yi ya shiga cikin hukuncin eh to mece hujja yau waje hujja eh ba za a ce wai da masallaci inda manzon Allah ya shata da ƙarin duk sunan su masallaci ko me ce ce hujja eh masjidi haza masallaci na wannan ƙarin da aka yi ya shiga cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yaushe shiga aida tambayar ma bata taso ba kenan ko eh sallallahu alaihi wasallam eh ta fada shi ya haka eh eh wannan hada wannan ita wannan ta tafi na
kali bai shiga ciki ba kenan eh wai in masallaci ya cika za a yi sahu a waje ba a cewa mutum bai salla a masallaci ba za a ce a masallaci ya salla eh ba masallaci ba ba masallaci ba shikenan qala hadathana hisham bin ammar qala hadathana sufyan bin uyayna عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم نحو قال حدثنا إسحاق بن منصور قال حدثنا عبد الله بن نمير عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلاة في مسجدي هذا أفضل من ألف صلاة فيما سواه من المساجد إلا المسجد الحرام wannan ishara ta sa muka iya zama ka kai Madina za ka ga mutane sun shigo suna akwai waɗannan mutanen Madina ne da wanda manya har malamai su da sun shiga masallaci sai sun kai har inda aka sa wannan korin fenti dake nuna cewa wannan na masallaci al-masjidun nabawi haddul masjidun nabawi haddul masjidun nabawi haka aka aka kewaya to saboda haza to waswasin dake cikin ransu sai sun je har wajen saboda su shiga cikin wannan haza din duk masallatan da ke masallatan annabi ne da a ce manzo Allah da ya gina masjid nabawi ya gina kuba ya gina wannan ya gina wannan ya gina wannan duk ai nashi ne sai ya ce haza to shine maganar ka za ta tashi قال حدثنا إسماعيل بن أسد قال حدثنا زكريا بن عدي قال أنبأنا عبيد الله بن عمر عن عبد الكريم عن عطاء عن جابر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال صلاة في مسجدي أفضل من ألف صلاة فيما سواه صلى أتكم مسلاتينا yafi sallah a wani masallacin da sallah dubu illa al-masjid al-haram sai masallacin ka'aba wa salatun fil masjid al-haram afdalu min 100,000 salatin fi ma siwa 100,000 salatin dan manzo Allah bai 1000 salatin wannan da 100,000 salatin ya ninka so nawa kenan so 10 zalika fadlullah fihi may yasha eh وحمل مطلق على ذاك وجب إن فيه ما اتحد حكم وصف ويهمل المطلق مهما وجد على الذي بالوصف منه قيل هكا أصول الفكيهيتي كم؟ مين؟ wanne ah waswasi ne kawai wasu malamai suke gani tunda an ce haza kuma da aka zo je kaman a ce wannan fadin shine sai aka bi duk aka sa haddul masjid an-nabawi haddul masjid an-nabawi haddul masjid an-nabawi har aka kewaya to shi yasa kana zo ne sai ga malami ya shigo sai ya daga kanshi sai ya ga inda aka ce haddul masjid sannan ya shiga wajen saboda wannan shubhan dake cikin masjidi haza shin karin yana ciki ko ba shi ciki mai sayyidina Umar yace masallaci in sahu ya kai sana'a a masallaci daya ne yanzu wannan masallaci ai sahu juma'a ko idi ko menene sahu ya kai har ka buga sai ya ce ya yi sallan juma'a masallacin ka buga eh
wannan ne haramin makka mana ana nufin cikin ka'aba ko kuwa karshen waya kewayen to zamu tsoron haramin da menene harami da idan ƙwariyar masallacin ko duk inda kai sallah a ciki ko da waje ne babu ma ja fi salati fi masjid baitul maqdis wannan hadisin da'ifi ne za a karanta ne saboda qala hadathana isma'il ibn abdullah ar-raqi qala hadathana isa ibn yunus qala hadathana sa'ur ibn yazid an ziyad ibn abi sauda an akhihi usman ibn abi sauda am maymuna mawlat an-nabi sallallahu alaihi wasallam qalat qultu ya rasulullah aftina fi baitul maqdis nishamu allah ka ba mu fatawa dangane da baitul maqdis qala ardul harami ardul mahshari wal manshar yace inda za ta shi alki inda rana inda za a tattaru kenan ai tashin alkiyama utuhu fasallu fihi kuje ku yi sallah a ciki fa inna salata fihi ka alfi salati fi ghairihi qultu ara'aita in lam astati an atahammal ilayhi qala fatuhdi lahu zaitan yusarrak fihi faman fa'ala dhalika kaman atahu hadha hadithun munkar wannan hadithun da'if ne قال حدثنا عبيد الله ابن جهم الانماطي قال حدثنا ايوب ابن سويد عن ابي زرع السبيائني يحيى بن ابي عمرو قال حدثنا عبد الله بن الديلمي عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لما فرغ سليمان بن داود من بناء بيت المقدس lokacin da Sulaiman dan Dauda ya gina masallacin Baitul Maqdis ya gama sa'ala Allah salasan ya roki Allah abu guda uku hukman yusadifu hukmahu izatta da hukunci daidai ya dace da hukuncin Allah wa mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di da mulki da bayan shi ba wanda zai samu irin wannan mulki wa Allah ya'ti hadha al-masjid ahadun لا يريد الا الصلاه فيه الا خرج من ذنوبه كيوم ولدت امه yace kuma duk wanda ya shirya ya je wannan masallaci ya salla saboda Allah Allah ya gafarta masa zunubansa kaman yau aka haife shi fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallama sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace amma smatani faqad utiyahuma abubuwa uku da ya roka an bashi bi wa arju an yakuna qad utiya salisa manzo Allah yace ina fata an bashi na ukun ma eh don Allah da yaddan ki aljani haka yace na so na daure shi gobe da safi yaran majin su gani sai na tuna addu'ar dan uwa na Sulaiman rabbi habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di yana cikin abubuwan da malamai suka kirga suka ce ko a hankalce ko a lisafi ko ya akai manzo Allah ya dara sauran annabawa zai iya samun abu ya isa ya samu abu ko ya wuce ce an bar mishi wannan fagen rabbi la tadhar ala al-ard min al-kafir dayyara yace allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun ba haka bane ba rabbi habli mulk la yanbaghi li ahadin ba'di manzo allah sallallahu alaihi wasallam zai iya tasarrufi cikin aljannai kamar yadda sulaiman yace fa tazakkartu du'a akhi sulaiman sai na ji dan uwana annabi sulaiman ya roki alfarman wannan abin to bazan so na ja da shi ba a kyale masa mulkin haka malamai suka bi ɗaya suka ce a hankalce ma manzon Allah ya dara sauran annabawa su kawo wannan misali to aka ce an bashi biyu na uku manzon Allah ya bada tabbas an bashi guda biyu saura na uku manzon Allah ce yana kauna yana fata shi ma an bashi to in za a dauki guda biyu da za a bashi an bashi tabbas na uku ana fata wayanne guda biyu da aka bashi eh hukunci da me da mulki qala hadathana abubakar ibn abi shayba qala hadathana abdul a'la amma amarin an az-zuhri an sa'id ibn al-musayyib عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال
لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد مسجد الحرام ومسجدي هذا والمسجد الأقصى لا تشد الرحال مزالة باء دورة تمارة تبيع زوا ونمسلاتي دن أي سلاتي سيوى أنه داؤك مسجد هذا هو مسجد الحرام ومسجد هذا والمسجد الأقصى مكة دا مدينة دا بيت المقدس سوني وأنه داؤك تمي أي لا تشد الرحال wannan hadisi ya kawo matsaloli an ta rigima ko eh aka ce me aka ce me eh zai me sure zai iya zuwa to banda wannan masallatai guda uku ina ma na duwa halal eh ah to a fassara kalmomin dalla dalla filla filla ku la tushaddu rihal me ta kore ba korewa akai ba ko korewa akai kai tsaye korewa akai la tushaddu rihal hani ne zai ce kada ayi zai ce ai ba ayi eh shi saba nassi ne cikin hali ba ai ko ai ba ayin kaza kaza yafi ai ba ayin kaza sai kaza sai ta zama watakila ba tahrimi bane nassi ne cikin tahrim la ta'kul wai me kenan la yu'kalu at'am illa kaza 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 ai ba a cin abinci sai tuwo eh an ci shinkafa fa eh yayi ko me ba ba a cin abinci ai sai tuwo to ya haramta a ci tuwo shinkafa eh mara tuwo ya fi kenan Allah ta mara ki ci ba da ta ku likita yace karkace kaza da kaza da a karkaci karkar ya ci kaza da banfa larabcin kenan akwai bambanci cikin larabci la ta shuddu rihala zuwa kaza kada ka kuskura kai kaza zuwa kaza ai ba a yin kaza nas duk karfin su dai ne wajen hani eh likita yace ma karkaci kaza karkaci kaza ya haraka ne batun ai ba a son a ci kaza mai irin wannan rashin lafiya ko mai shan wannan magani ba a son ya sha kaza ba a son ya yi kaza nassi ne mai a cikin annahai eh ha dama ai bai hana ba amma daga madina daga cikin ƙwaryar madina za ka masallacin ku ba sai kai da mara kamar da wata ai kana tafiya sai ka tashi ka ma hanya ka je ka dawo ba tafiya bace ba bai kai ai kasaru ba ai kilomita 12 mun je a kar mun je a mota duk ba wani abin a mota minti nawa ne zaka je kana yasa ku ba da ba ko ku ba manzo Allah yana zuwa eh amma makka in zaka tashi makka in ka tashi Kano zaka makka dole masallacin makka dole ka yi me in zaka masallacin madina dole ka yi me haka baitul maqdis
to kalmar ce da tazo shine nassi ne cikin hani ko kuwa a zahiri ne ba nassi bane kada kai ai ba a son ai kaza duk karfin su dai a wajen hani to ka kyauta sai kuma wa sai wa'annan guda uku a dau da mara ai shiri a dau guzuri za a je wani wurin aje ai sulhu ya halatta ko bai halatta ba menene sulhu ba ibada ba ce to don haka ci zabu da masallaci Abuja a dau da mara a tafi ya halatta ko bai halatta ba ba hanawa akai ba amma kada mutum ya tafi da kudirin cewa wancan yafi wannan amma in ya tafi fa eh ina mana layan bagi to brushin dacewa din zai dauki haramci zai dauki tanzihi ba haramun bane eh amma kada kai kaza na haiqat amma ai ba a son ai kaza ai bai dace ba ai kaza shi ma haka yake da karfi a wajen haramci قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا محمد بن شعيب قال حدثنا يزيد بن ابي مريم عن قزع عن ابي سعيد وعبد الله بن عمرو بن العاص ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تشد الرحال الا الى ثلاثه مساجد الى المسجد الحرام والى المسجد الاقصى والى مسجدي هذا babu ma jaa fi as-salati fi masjid quba babin da yazo na falalan yin sallah masallacin quba qala hadathana abubakar ibn abi shayba qala hadathana abu usama an abdul hamid ibn ja'far qala hadathana abu al-abraj maula bani khutama annahu sami'a usayd ibn zuhair al-ansari wa kana min ashab an-nabi sallallahu alayhi wa sallam يحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال صلاة في مسجد قباء كعمرة ينصلى أما صلاة قباء كان دلادن عمرة قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا حاتم ابن إسماعيل وعيسى بن يونس قال حدثنا محمد بن سليمان الكرماني قال سمعت أبا أمامة بن سهل ابن حنيف يقول قال سهل بن حنيف قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي منظر الله صلى الله عليه وسلم يتي من تطهر في بيته وندي سركي أجكين جيرانسا يألولا ثم أتى مسجد قباء
sa'annan sai yaje masallacin ku ba fa sallafi salatan sai salla dai a ciki kana lahu ka ajr umra ya samu ladan kamar ladan umra kamar ladan umra kamar da wani yana wani tayyib man tatahara fi baitihi to in mutun yaje masallaci yayi tsarki alwalafa zai shiga cikin wannan falalan ko sharadi ne sai yayi alwala a gidansa ya tafi da tsarkin shi ha man tatahara fi baitihi wai me kenan a ina a gidansa thumma ata masjid quba insan thumma sana yaji to amma in yaje can yi alwala fa ba laifi a fahimtarka ko ai dama babu laifi wai ce akwai laifi fadalan wannan fallan zai same ta saboda me yace me mutlaqi ne wannan muqayyad qayyada huna bi an tatahara fi baitik abin da nasu yazo kenan kai alwala daga gida ka je masallaci da ban yake da ka je masallaci kai alwala ko duk daya ne daga gida ka ta ko daya bayan daya akan sarki wanda ka fito kuma ba alwala sai da ka zo masallaci ki kai alwala daga inda kai alwala shine falala take farawa ke ba haka bane ba yayi wanda yake a Najeriya in yaje Makka ko Madina a hotelin da ya sauke shine baitihi gidan da aka sauke shi da hotelin da aka sauke shi ya zama baitihi kenan awa hudu ake babu ma jaha fi salat fil masjidil jami' babin da ya zo na akwai bambanci tsakanin yin sallah a masallacin unguwa da yin sallah a masallacin juma'a ta unguwa ko ta gari to qala haddathana hisham ibn ammar qala haddathana abul khattabi ad-dimashqi qala haddathana zuraiq abu abdullah al-alhani ana anas ibn malik qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatu rajul fi baitihi bi salatin in mutu yi sallah a gida yana da sallah daya wa salatu fi masjid al qaba'ili bi 25 salatan ya fito masallacin unguwa ko kofar gida yayi yana da 25 salatan wa salatu fi al masjid alladhi yujamma'u fihi bi 500 salah wa salatu fi al masjid al aqsa bi 50000 salah وصلاته في مسجدي بخمسين ألف صلاة وصلاته في المسجد الحرام بمئة ألف صلاة وانا حديث ضعيف هذا كثير ألفاظ باب ما جاء في بدء شأن المنبر باب ديزونا منبر ما صلاته النبي أكا فاريشني صلى الله عليه وسلم قال حدثنا اسماعيل بن عبد الله الرقي قال حدثنا عبيد الله بن عمرو الرقي عن عبد الله بن محمد ابن عقيل عن الطفيل بن ابي عن الطفيل بن ابي بن كعب عن ابيه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي الى جذع اذ كان المسجد عريشا
yace lokacin da masallacin manzo Allah yake rufa harishan ka harishin Musa ya manzo a gina maka yace ala harishan ka harishin Musa ayi rufa ne shi gifa ana sallah a ciki to a lokacin akwai ku tutture turmin abin nan bishi Yakub da manzo Allah yake sallah akai wa kana yahtubu ila zalika aljiz manzo Allah zai khutuba ko ya hawa nan ku tutture ko yana tsaye kusa da ku tutturin yana khutuba ku tutturin na gaban shi وقال رجل من اصحابه سي وني cikin sahabban manzo Allah yace hal laka an najal laka shay'an taqumu alayhi yawm aljumaa wannan riwaya ce wannan mutum wata riwaya da muka karanta da ko Buhari ko Muslim ko Tirmidhi wata mata ta ce ya manzo Allah kaza dai manzo Allah yace eh sai ta je ta fada ma yaran ta kafinta ka kira ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam minbar an fahimta hatta yaraka nasu wa tusmi'ahum khutbatak ya manzo Allah muyi ma khutba ka hawo mutuba do minbarin muyi ya manzo Allah muyi ma minbari kana hawa kana khutba mutane na ganin ka suna jin ka qala na'am sai manzo Allah ce eh fa sana'a lahu thalatha darajati sai manzo sai je kira kafinta yaje kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matakai guda uku daraja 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 matakala kenan ko wa hiya allati a'la al-minbar فلما وضع المنبر وضعوه في موضعه الذي هو فيه جزاء اجي منبري سي اكا اجي شي اند يكي يا زما شي اكي اجيوا فلما اراد رسول الله صلى الله عليه وسلم ان يقوم الى المنبر لمنزو الله يتاشي زا شي وجن منبري اي دوله يشيجي وجن كتب اند يكي تساوا ينا خطبه دا مر الى الجزء الذي كان يخطب اليه فلما جاوز الجزء خار حتى تصدع وانشق لما نزو الله يزوي الشجي ونم كتوتر ونم بشيان ذو أبنى هند يكي صيا واحد ديگا من نزو الله يوتي سي يي قرناني يي إيه حي تستاقي فنزل رسول الله صلى الله عليه وسلم لما سمع صوت الجزء لما نزو الله يجز مريا ونم منيني كتتري إيه شي سوكو فمسحه بيده حتى سكن منذ الله شاف ايش الشريك ينا شافن سدا هنو سمي البركه هر سي شروع ثم رجع الى المنبر سان يقوم وجه المنبر فكان اذا صلى صلى اليه شي زو ان زي صلى شي صلى كتتر نا غبان شي فلما هدم المسجد وغير da aka rusa masallacin aka canza gini akhadha zalikal jiz ubay ibn ka'ab da aka sake ginin sai ubay ibn ka'ab yazo ya dauki wannan kututturen ya tafi da shi gidan shi wa kana indahu fi baitihi hatta bala ya bar wannan kututturen gidan shi har sai da yami ya tsufa ya kafi ya kai har ya kare ya mai rududdige to me yasa Ubay ibn Ka'ab ya dauki wannan ya tafi da shi gida zuwa suka ji kukan manzon Allah ne ya ji kukan inda ake fitar da mu'jiza ta manzon Allah ke sai aka zo wajen mu'jiza sai a ce ai su kwankwani sun yi tasbihi a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan mu'jiza ce su kwankwani suna tasbihi hadda a cikin hannun fir'auna da Abu Lahab da Abu Jahal wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi in Abu Jahal ya dauke su suna tasbihi a hannun shi suna tasbihi a hannun fir'auna ma sai su yi tasbihi shi ma mu'jiza kenan ko karama to me bambanci tsakanin wannan shine manzon Allah ya ji tasbihin Allah ya ji yadda shi tasbihin shine mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne ya ji wannan abin da kututturen yayi to sai muka zo fa akalatul arda wa adaru fatan Ubay ibn Ka'ab ya dauki wannan abin ya kai shi gida ko ya ajiye gida har sai da ya tsufa kututturen ya tsufa ya rududdige rufa da rududdige yami
mana in katako ya tsufa ya kare sai ya rada gishi zama me shine Rufat kenan to me yasa Ubay ya dauke shi ya je da shi gida yana tabarruki da yana tabarruki da bi eh ta'wilat ya dauke shi ne wai ya dauke shi ne saboda ya ga kututturen yana son manzon Allah sai shi ma ya dauki kututturen yana son shi ba ya je tabarruki da shi bane ba don tabarruki bane ba ka tsaya kan abinda ka tsaya wai ya dauke shi ne kada mutane su zo su tsammanin kututtura wani abu ne su samu aqida a kansa eh ta'wilat a wajen ka ba eh sai ka ce kana ganin eh haka ake a sai ka ce ina ganin manarsa kaza eh amma kai yanke kace ai wannan shine kaza ba haka ake ba wajen neman ilimi ai za a yi fadan maganar yanke a ta wuce to ya shi za a wace kokolwa to to me ana ya dauki ya samu wani wuri cikin masallacin wanda ya sa ya kulle kofa eh in fahimta ka kenan ba me yasa Ubay ibn Ka'ab ya dauki wannan kututture ya kai gida ya aje saboda dan saboda tare imanin mutane to ba za a yi tabarruki da wani abu ba kenan kaman me bi azharin nabi sallallahu alaihi wasallam ai tabarruki da fitsarin sa ai tabarruki da gashin sa da yawun sa da me da me ya hana membarin manzo Allah da yake kullu yake taba shi ba zo ai wanki an sha ba ina aka kwa wanne ne me yasa Ubay ibn Ka'ab ya dauki wannan membarin ya tafi da shi gida ya aje har sai da katakon ya tsufa ya riddige gara suka canye shi dan kar a bauta masa wani sahabi zai bauta ta muku kututtur yan baya قال حدثنا أبو بكر بن خلاد الباهلي قال حدثنا بهز بن أسد قال حدثنا حماد بن سلمة عن عمار بن عمار أبي عمار عن ابن عباس وعن ثابت عن أنس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يخطب إلى جذع فلما اتخذ المنبر ذهب إلى المنبر فحن الجذع منذ الله ينا خطبة ينا كلو ود منبر كتتري ينا ده منذ الله أكا يمشي منبري سيارة بودا كتتري شيء كتتري يي قرناني يي نيش يي كارا فأتاه فاحتضنه فسكنا وتروى سي شافيش وانا سي اوكي شروب مشاكا سي شروب فقال لو لم احتضنه لحن الى يوم القيامه سي من الله ce ba dan na dauke shi na rubume shi ba da ya tsaya yana nishi yana har ranar tashin alkiyama to wannan kututturin daidai ke da sauran bishiyoyin duniya me bambanci eh mun za Allah ya rarrashe shi ko kuma yace ba dan na rarrashe shi ba
da ya tsora yana mai har ranar tashin alkiyama ba nan rarrashin da akai ba ma'ana manzo Allah ba da tabbas da bishin zai zauna har tashin alkiyama kenan ba zai dalace ba zai komai to wannan bishin tana da wata falala kenan ko wannan ku tuture yana da falala kenan ko wace meye falala manzo Allah ya hawo minbari fa yana cikin falalar sa gaje muna ta kai ko magana sa kai yau ha kasancewa ya san manzon Allah ne ke hawa kan shi kuma yau manzon Allah ya rabu da shi to kukan me yake yi kukan rashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana san manzon Allah Kuna buri? Ala haddathana Ahmad bin Thabit al-Jahadari Ala haddathana Sufyan bin Uyayna Ana Abi Hazim Qala Iqtalafa an-nasu fi minbari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mutane sun karishu na ilimi sahabbai suna sabani minbarin manzon Allah wace bishiya ce daga ina aka samu ta yayi take min ayi shay'in huwa fa ataw Sahal ibn Sa'd fa sa'alu sai suka zo wajen Sa'd dan Sa'd suka tambaye shi fa qala ma baqiya ahadun minan nasi a'lamu bihi minni babu wani wanda yafi ni sanin shi huwa min asli al-ghaba Al-Ghaba wani wuri ne kusa da Madina ciki aka je aka dauko wannan bishiya Amilahu fulanun maula fulana an-Najjar wani bawan wata mata shine mai sassaka kafinta kenan shi yaje kira manzon Allah a minbari faja'a bihi faqama alaihi hina ma wudi'a sai ya kawo sai manzon Allah ya hau kan shi tsaya da aka aje fastaqbala wa qama an-nasu khalfahu sai manzo Allah ya fuskanci al-qibla sai mutane suka tsaya bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa qaraa sai manzo Allah ya kabara ya rukui mana ya karatu thumma raka'a sa'an ya rukui thumma rafa'a ra'sahu faraja al-qahqara sai da ya dago daga rukui sai koma baya to me yasa ya koma baya in kana so ka koma baya kada ka in kana so inda ya in ya juya ya bar al-qibla in yace in yi wata haraka ya bar inda to sheka koma baya a hankali har ya sauka daga kan matakai guda uku din nan matakala guda uku din sa'an nan ya sujada hatta sajada bil ardi thumma ada ila al minbari fa qaraa thumma raka'a fa qama thumma raja'a al qahqara hatta sajada bil ardi qala hadathana abu bakr bakr ibn khalaf قال حدثنا ابن ابي عدي عن سليمان التيمي عن ابي نضرة عن جابر بن عبد الله قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقوم الى اصل شجره او قال الى جذع ثم اتخذ المنبر قال فحن الجذع سيكو تتور سيد ايهو يكارا يغرناني قال جابر حتى سمعه اهل المسجد yace sai da mutanen cikin masallaci suka ji hatta atahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama famasahahu har sai da manzo Allah ya shafe shi fa qala ba'duhum law lam ya'tihi la hanna ila yawm alqiyama allahumma adina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina wasrif 'anna sharra ma qadait فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تبارك ربنا وتعاليت وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم